Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu girma, masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, muna marhabin da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin hula da kallabi, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewar aure tare da babban baƙonmu, babanmu, malaminmu, a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam Abu Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam, assalamu alaikum, muna sake da marhaba da barka ka dai. Da yan uwa masu kallo da sauraro, a yau bi iznillahi maudu'in da zamu tattauna a cikin wannan shiri shine wayoyi da kuma tasirin su a zamantakewa. Idan kamar yadda kuka sani cewa wannan zamani ne da yake da wayoyi masu dama wanda ana abubuwa da dama a cikin su, kama daga abubuwan da ya shafi chatting, kira, su internet, su Facebook da sauransu. To yana da tasiri sosai a zamantakewar aure. Da haka wannan za mu duba a mahangar shari'a da kuma mahangar zamantakewa. Da haka sai ku biyo mu, kar ku nisa saboda jin bayani daga babban malami. Malam, muna saje da marhaban da kai. Tai malam, kamar da muka sani yanzu wayo sun zama mana ruwan dare, sun yi sanadiyar kawo shamaki tsakanin mutum da matarsa, tsakanin mutum da 'ya'yansa, tsakanin mutum da 'yan uwansa. Za ga mafi yawan lokaci yanzu in dai mutum yana da wayan nan, ya fi son ya kaɗaita bisa ga ya zo ya zauna tare da iyalinsa ko kuma tare da 'ya'yansa. Wani tsokaci za ku yi anan mana? Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin salawatullahi alaihi wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. To kamar yadda malama wata ka faɗa, gaskiya ne wayannan wayoyi su a karan kansu ba a musu hukuncin cewa suna da kyau ko kuma musu hukuncin cewa ba su da kyau, sai yadda aka yi ta'amali da su, yadda aka yi mu'amala da su, nan ne zai ba da dama a yi hukuncin cewa ya haramta ko kuma bai haramta ba. Wayoyin nan suna da alkhairi kwarai da gaske, domin sun kawo al'umma kurkusa, sun kawo jama'a kurkusa, kamar yadda ake cewa hanyoyin sada zumunci. To hakika hanyoyin sada zumunci ne in aka yi amfani da su wajen sada zumunci din, kuma hanyoyin farraka zumunci ne idan aka yi amfani da su wajen wato raba zumunci din. Suna da amfani ga iyaye, suna da amfani ga 'ya'yaye, suna da amfani da malaman makarantu, suna da amfani da 'yan kasuwa, suna da amfani da manoma, suna da amfani ga ba wani bangare na dan adam da ba zai ce ba yana amfana ko kuma baya amfana da waya, sai dai ta yaya yake amfana da shi ko kuma ta yaya illa shi take shigowa. Ga iyaye hakikatan amfanin shi wajen sadar da zumunci da kira da kuma abubuwa. 'Yan kasuwa bayan kira da shauransu suna kulla kasuwanci nan da nan da shauransu. Hatta bankuna suna amfana da wayoyi, yanzu sun sa application a cikin kowace waya, kowane banki ka iya zuwa, ba sai ka tashi ka je ka yi layi ba, kana zaune yanzu zan tura maka kuɗi, kai ma za ka turo min. Yanzu da kana neman katin da za ka sa a waya din, sai ka tashi ka je ka nema, an sauƙaƙe maka, kana zaune kawai za ka saya ka saka. Wannan duka alheri ne da shauransu ya kawo. In muka ce za a ambata sai mu ci lokacin muna ambata. To ina sharrinsu yake? Lallai kuma suna da sharrorinsu ta kowane bangare. A iyaye kamar yadda ka faɗa, za ka samu cewa yanzu da uwa da uba ba ruwansu da hira, ba faɗa. In dai suka zo da uwa da uba da ya da ɗa suna zaune, kowa za ka gan shi ga waya ma'ana, kowa za ka gan shi ne kawai ya dukufa, ba wani mai magana da wani. Wannan illa ce babba. Ya ɗanka ba zai samu, ba za ku hira da matarka ba, ba za ku hira da ɗanka ba, za ku hira da ‘yarka ba, ke ma ba za ki hira da mijinki ba, ba za ki hira da ‘ya'yanki ba. Wannan gunkin ya zama miki abokin hira. Kuma abu mamaki, kuma hiran kuke da wasu. To in ma chatting din za a yi, mi mana da ni da matata, ni ina mata ita tana yi, amma wannan duk bai ba saboda shedan bai kawatar da wannan ba. Na biyu, tarbiyyar ‘ya'ya ya lalace. Yanzu wanda suke tarbiyyar ‘ya'ya su ne
waɗanda suke ciki ko intanet ko kuma za ka samu cewa abubuwan wasanni da aka saka yaro kankani yarinya da bata magana yaro da bai magana da ya karɓo yanka sai ka ga ya buɗe ya san inda zai shiga ya ebo wannan ba karamin illa bane saboda yana ganin iyayensa 24 hours suna rike da waya shi ma dole ya san ya zai yi ta'amuli tun yana yaro. Na yi la'akari lokacin muka taho kafin iso mun sauka a disney transit sai na yi bincike ga waɗanda suke zaune mutane sun fi 500 a kowane ɓangare a cikinsu ba ka samu kashi biyu da suka zauna suna tattauna da junansu ba tafiyansu ɗaya ne wannan tafiyansu ɗaya ne amma kowa kawai da batir ya ƙare dama a wurin an jera wurin yanzu ma ya zamanto lalura ce a kowane airport ya zamanto ya yi wuri na musamman na caji waya to musamman su airport din su ma da ke ya sha bamban su suna da free internet in ka ji akwai wafi so kyauta sai ka ga kawai nan da nan mutane suna ta abin nan to kaga ashe a nan ma wannan ba karamin illa ba ne da za mu zauna da kai za mu tattauna misali conference za mu je na ilimi za mu zauna mu tattauna akan abin da ya shafi ilimi to amma yanzu an mai da shi daga cikin illar da wayoyi take yi mana har yanzu ta sa yara ba sa karatu a makarantu tun daga firamare har sakandare har zuwa jami'o'i yara ba sa karatu sun dogara da wannan wayar kawai haka in za a yi jarabawa za su kashe ta su shigo da ita idan ya shigo da zai buɗe duk tambayin da aka yi kawai sai google ya ebo amsan ko kuma dama ya yi scanning din amsan ya sa a scanner din shi ya yi scanning ɗinta duk karatun da aka mishi ya saka kawai zai faki malami da yake har yanzu kasashen afirka ba mu ci gaba wajen tsaron jarabawa ba don ka sa mutum yanzu yana kewayawa shi ne amma na'urori ya kamata a sa yadda kowa ana ganin shi za a yi zoomin din shi a zuko shi a gan shi ga yadda yake da shauransu to wannan ma illa ce babbar uwa uba illa shine za ta haɗa matar aure da mijin banza a waje kamar da muka ishara a cikin wani zama da saboda haka sai kaga cewa maganganun da suke yi na banza ya shigo ciki ran da duk mijinta ya hannun shi ya kai zai ɗauki wayan ta dinga masifa ki haka shi ma akwai hotunan banza da maganganun banza da ya yi da matan banza don haka da matar shi ta kai hannu za ta ɗauki waya to masifa ta yi yani ba wanda yake son tsakaninsu ba wanda yake son wani ya ɗauki wayan wani to kaga a nan shubha ta shiga akwai matsala kenan saboda haka ya kamata ma'aurata su ji tsoron Allah kuma ya kamata su yarda da junansu saboda haka a duk lokacin da iyalina ta ga dama in ce ɗauki wayan ta ɗauka ta duba ta yi komai a lokacin duk da na ga dama zan ɗauki wayanta ɗauka in duba in ga komai na ga abin da bai mamance wannan fa menene dan ba kowane hoto ne ka gani zai zama ko na mutumin banza bane to saboda haka dole ne ya zama cewa an kiyaye da wayannan haka nan wayoyin ƴaƴanmu mata da maza suna da wayo za su shiga cikin wurin su boye su komai amma ya kamata a dinga muraƙabar su yasa an sa ido kawo wayanki ba wai in ta ajiye ka je ka ɗauka a ɓoye a gara ka sanar da ita ko gara ka sanar da shi sau ta san kana ina bin wayoyin san cewa ina muraƙaba nauyin da Allah ya ɗora min dole sai na sauke shi ka wayan shiga cikin gallery din ga hotunan da ke ciki shiga cikin whatsapp din je ka gani me aka yi chatting shiga cikin imo din shiga cikin zoom din da wadawa suka yi magana shiga ga sunan abubuwan ga sunan yanzu in ka application da cikin wayan wanda ake yanci da su suna nan bila adadin je ka youtube din ka ga me take kallo me ake gani tunda youtube yana nuna maka mutum abin da ya fi yawan kallo shi yake kama ka kusa da kai to je ka kuma cikin facebook ɗinta suwaye kawayen suwaye abokananta suwaye kaza me take rubuta musu me ake mayarwa gara ma facebook ko a ina zaka iya bincike ka gano amma kaga wa'annan shauran abubuwan da muka faɗa sai ka ɗauki wayan ka bincika kai malam maimakon wannan ka bincika kana abun nan ba za a hana ko in ce ba zai hana su sayan wayan ba ko ya saya musu gaba ɗaya ma a huta ai ba zai hannu ba wato idza jaa ma la budda minhu fa marhaban bihi wato wani abubuwan zamani ya kawo su ya fi karfin wani ya hana kar ka manta da
a haramain haramin maka ko na madina ba kai saka je ka ɗauki hoto ba ka fahimta ko in ka ɗauka za ku kwace kyamara ɗin saboda lokacin da kyamara ake ɗauka kuma mutane ba su da yawa to yanzu in aka ce za a hana da me za a hana wa za ka kama ka zo ka samu mutum 500 lokaci ɗaya kowanne ya sa yana ɗauka ka gani ya ka zo ka samu kowa yana yi cikin haram ana yi cikin ina ne ana yi ba wanda za ka yi to abin da za ka yi kawai shine na farko a ilmantar da yadda za a amfani da waya ɗin kos ake yi musamman ka san amsa waya wannan ana wa mutane kos ne ya za ka yi amsa waya ka fahimta ko ko su can ainihin kamfanonin wanda suke yin wayoyin sai an musu kwasa-kwasai na yadda za su yi ta'amali da mutane bankuna ana musu ta kwasa-kwasai yanzu da an ce karka amsa waya a banki har yanzu akwai dokar in ka shiga banki karka amsa waya ko ba ka bane to yanzu ba magana amsa ba za a yi wayan ba amma barawon yana zaune yana kallo ya dauki wayan shi bai amsa da ku ya rubuta abokin shi barawo shawa ne mai wanda ya fito da kaza da kaza ya ibo ko kuma wanda ya shiga mota kaza din na akwai tare da shi amma dai ana kokari ne a kawo iyaka akan abubuwan ma'ana ka yi iya kokarinka ka bar wa Allah shauran kenan maimakon ya hana gaba daya saboda kar su je su laɓe su shiga wata hanya su je su samu kuma su yi abin da su dace ba shi ya kawo ya nuna musu ya kamata a ce sun yi mu'amala da shi kaman filafilai ne in ka ce ni ba zan sa TV a gidana ba don kar a kalli filafilai ni ba zan yi kaza ba fine amma ba ka hana su fita ba za su fita za su gani to gara ka kyale su ka sa tibin lokacin kallon ka zo a zauna a gani da kai kana ganin abin da kai kuce kun ga kaman wannan haramun ne wannan Allah baya so wannan kaza ne wannan kaza ne ko kuma a tasha kaza na kallo ai to juya ta ko ma tasha kaza ana kaza wato ma'ana abin da muke bukata yanzu shine tarbiya ko filafilan da ake yi na Hausa ai ba dukansu ne suke zama cewa suna bata tarbiya din ba to ko su din akwai wanda yake yana da ma'ana akwai wanda ana koyar da nukon amana akwai wanda yake akwai tauhidi akwai wanda yake akwai kaza to dole ne sai an yi kokari sai a ilmantar da mutane ga abin da zaka gani ga abin da baka gani ba ga abin da zaka yi imani da shi ga abin da ba zaka yi imani da shi ba ga abin da zaka koya ga abin da ba zaka koya ba to in aka sa mutane akan turba sai a kyale su kowa kuma ya zama da tsoron Allah shi shine zai fice shi dai malam zamu je takaitaccen mutuwar rabin lokaci insha Allah sai mu saki dawa yan uwa masu kallo da sauraro kar ku nisa zamu je mu dan huta kadan insha Allah sai mun dawo